sarka abokin Nasiru bismillah rabbana Allah mai bare da mabana gashi a can kuma gashi a nan haka sannan shine ko ina Allah kalun ka salatuka ga Muhammadu manzo mai maka adan sha'aya balle buka shugaba na halitta ne duka baban fati garkuwa kuma sannan mai kyawun sufa gashi a yau na lallabo waƙar aure hada baituka yan mata ai haka ai sama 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 ai Allah kai mini lamunan in gama da uwaye lafiya in gama da ubana lafiya in gama da uwata lafiya amin kace miki sanna amarya garkuwa angonki a yau bai damuwa a yara ne ke ce uwa ke da angonki ba damuwa yan mata mi rawa mata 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 cas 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 mata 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 a mata a mata a mata mata a ma mata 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 sama ai sama ai sama ai sama cas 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 da an tashe haka sannan amarya gimbiya kaunar da yake miki dinjiya ko da kuɗi ba a siya sai ki rike shi da gaskiya dan Allah kin ji sarauniya dai haka na juya haka dan angoni ne nazo kana a dauke da shawara karshe danye miki wai gizo domin kyawar ruwa bayan hadari za a yi hazo ba mun kuma in bata ina kwana ya gajiya komi ko amarya ce mun shaida kina nan lafiya so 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 lafiya dan tabara kuke sama ai sama ai sama ai sama ai sama shawara ta haka ta dai ki rike shi da kwari kin ji dai ki ba shi kula aikin ki ne ki mai shagwaba jigon ki ne momi momi amarya kin ji dai momi momi amarya sanne dai ango ango murtala ne ango a yau momi amarya yar kwarai murtala ga wata shawara matar ka bata kula tara cinta da shatta da sutura ko manta akan kaya tattara in an bata mata rayuwa ka share hawayen damuwa murtala ango ka ji dai nauyin ta na yanzu da gobe kai Allah sarki kuma duniya auren babana ne akai ango da amarya kun ji dai kun ji dai ku rike juna ba rabuwa amarya zan miki rada zan miki rada in kin mashi tarbiya ba zan canye miki kishiya Roy sam ai sama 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 just ai kasa ai kasa ai kasa ai kasa uwar ango na sa hajiya larai ya gajiya hajiya larai sai na taho domin in sha yar jarmiya hajiya larai har ladidi ku yi man addu'a in yi aure hajiya kuma Aisha ta uwa ta amarya ce kurum hajiya kuma Aisha ke ce kika reni momi kuma gashi a yau ta yau aure Allah sarki kuma rayuwa dan haka mu sai godiya fatan alkhairi muke maki Allah ya taya ki da gaskiya yayyan ango na sa mata kuma ban kyale su ba mama Habiba ta buntuwa Allah ya cire ki a damuwa mama Habiba ta rere ni Allah ya miki garkuwa mama uwa in ce Rabi ta sheme ina miki gaisuwa mama uwa Rabi ta sheme akwai sirri sai mun hadu kan sa mama ta Aisha mai mani kyauta zahiri mama ta ce kuma Aisha mai share hawayen damuwa yayya ango na sa har maza kuma ban ware suwa baba Sani a gaida kai baba Awwali ne tushen gida baba Iro ne Ibrahim tunda kai ke sharan kukana baba Umaru mai kyawun sufa kaji dan kirki ba tantama baba Audu ubanmu ne tunda shine mai kyawun hali baba Aliyu ubanmu ne shine salata duniya baba Rabi ubanmu ne wallahi shi ma ya mini kwarjini baba Ado Adamu ni da shi da akwai wasu zantuka babanmu Jamilu ma na guso kuma mai kyawun sufa kannan ango nasa fa a yau su zan yi wa baituka baba Usi namu ne Usman dan kirki mun yaba ango ga Anisa
Abba shine mai gida tunda baban gida aka ce mashi. Diyan ango nasa, diyan ango nasa. Yusuf Yusa ya ce mani to shi ma murna yake. Na ta ina bashar shi ma aito murna yake. Suleiman Kurciya mai tashi ko ba fuffuke. Sama'ila Abdullahi iloli mai caji kake. Yusuf dan magazu kake. Ta zuru ban manta ka ba, ban manta ka ba. Aboki zan saka alias kuma ban manta ka ba. Cas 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 da tabarya ke daka. Abokan ango za na sa farkon magana na ce ADC ban manta ka ba. Aboki babba ne ADC ban ware ka ba. ADC ga naga kaka ce sarka dan zo ka ji. Daga ji sai in ji alkhairi mai launin auduga. Alat kuma ya shiga ya shiga. Aboki ya musu ya haya kai ma ban barka ba. Hamisu ya haya an ce mini miliyan ba ta awa. A jikinka sai ka rarraba. Kawaye zantina Fatima mai kyawun sufa. Ko da gaji sai ka yaba. Nana na kai da keke na nasara maki. Ni sai ba sanni dai kawata amarya ce haka. Rikayya ce ruki dan sunan sai dai jinjina. Rahana tana saka ke ma dole in miki jinjina. Shamsiya mai kyawo ce kun ga wallahi na yaba. Aisha mai kyan tarbiya ko da gani ba tambaya. Ihsanatu mai aikin kwarai ihsan wannan aikin ta ne. Hauwa ukulu mai jidda ce jidda akwai kyan tarbiya. Hadiza diresin yayi kyau domin ƙarya ba ta yaya. Kunni in gaida ke badan na ce cas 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 cas. Fidausi kawata amarya mai kyawun sufa. Amina ce amintatta a cikin mata duka. Basira mai basirar gana mai kambun baka. Ai sama ai sama ai sama ai sama ai sama ai kasa ai kasa ai kasa ai kasa ai tas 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 tas. Anne na amarya za na sa Maryam ita mata ce haka. Sanda Khadija yar baiwa ni dai sai na sara maki. Hauwa bikin nan na kune Hasana ita ma ai ta faɗi. Husaina ma ita ta faɗi ta ce auren sole aka yi. Tas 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 tas. Sama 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 sama. Mata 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 tas. Uwar ango na zo in gaida ke mai gaskiya. Uwa ta amarya ma zan gaida ke mai tarbiya. Kasa jalle sarka nan zan tsaya sarkan waka Jafar nake. Yayan Ramatu kane gun Ramatu. Yayan Khadija angogun Khadija. Yayan Hafsatu angogun Hafsatu. Hafsatu na san Jafaru, Jafaru na san Hafsatu, Hafsatu na san Jafaru.